Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da tashar Premium Hausa TV inda muke karanto muku labaran duniya tare da ni mai karantawa Abubakar Muhammad Biyu. Hukumar kula da kare haƙƙin masu saye da sayarwa ta ƙasa a Najeriya wato FCCPC a takaice ta rufe ɗaya daga cikin kamfanonin kantuna sayar da kayan masarufi na Sahad Store da ke Abuja. Hukumar ta zargi kantin da tsawalawa masu saye ta hanyar soya farashi idan suka zo biyan kuɗin daga ainihin farashi da aka saka a jikin kayan da ke kan kantoci. Lamarin na zuwa ne kwana guda bayan da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana shirinsa na ɗaukar matakan dakile matsalar abinci da ke fama da ita a ƙasar. Mukaddashin shugaban hukumar FCCPC Adamu Ahmed Abdullahi ne ya jagoranci tawagar da ta je rufe kantin. Adamu Abdullahi ya shaida wa 'yan jarida cewa binciken farko-farko ya tabbatar da cewa hukumar kantin tana tsawalawa masu siya a lokacin da suka zo biyan kuɗi. A cewar Abdullahi Ahmadu, abin da muka gano a tattare da waɗannan mutane shine rashin gaskiya wajen kayyade farashin kayayyakinsu, wadda hakan ya saba wa kundin tsarin mulki sashe na 115 sakin layi na 3 wacce ta ce bai kamata mai sayayya ya biya kuɗin kaya da ya zace wadda ya gani an rubuta a jikin kayan ba. FCCPC ta ce kantin zai ci gaba da kasancewa a kulle har sai an kammala bincike. Rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Kano ta bayyana cewa ta kama wasu mutum 3 da ake zargin su da sace ɗan makwabcinsu ɗan shekara 14, sannan suka yanka shi suka jefa shi a masai. Daga baya kuma sai suka ari waya suka kira iyayensa domin neman kuɗin fansa har naira miliyan 4. Ga karashin rahoton kamar haka. Jama'a assalamu alaikum, sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda a nan jihar Kano. Wannan matashi da kuke gani, akwai ƙorafi da muka samu daga wani bawan Allah da ke unguwar Hotoron Fulani da ke nan cikin garin Kano a jihar Kano, akan cewa ranar 7 ga watan 2 na wannan shekara ta 2024 an yi garkuwa da ɗansa mai suna Abdullahi ɗan kimanin shekaru 14, wanda kuma an nemi ya ba da kuɗin fansa naira miliyan 4. Wanda bayan samun wannan ƙorafi, mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Muhammad Usaini Gumel, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa lakabi da fada da cikawa, ya tada dakarun 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin SP Aliyu Muhammad Awal, tare da ba su umarnin lalle a tabbatar da wato an kama waɗanda suka yi wannan aika-aika. To wannan da kuke gani bayan an kama shi, wanda ya tabbatar da irin abubuwan da suka yi, wanda ya kai ga shi wanda aka garkuwa da shi ma ashe an riga da ma an kashe shi. Sannan akwai waɗansu matasa da suka zo hannu ta dalilin bincike, wanda kama su da muka yi ya kamata a ce mun ja hankalin al'umma, musamman irin waɗannan ɓata gari da yadda za su iya sa mutum a matsala ba don bincike ba. To matasan dai ya yi amfani da wayar ɗaya daga cikin matasa yara, wanda kuma da ita aka yi ta neman wannan kuɗi. To shawara da za mu ba al'umma shine, duk wanda ya zo ya ce wai ka ba shi aron waya zai yi kira, na farko ka san waye, in baƙo ne ka san wa zai kira kuma da me zai faɗa. Gaskiya ana kula sosai, ana kiyayewa. Wanda dai gashi daga aron wayan yara matasa 'yan uwansa ya je iya amfani da ita, ana neman wato kuɗin fansa. Ga dai mai waya zan fara sauraron sa domin mu ji ya ce masa. To kana ji na? Ina ji yalla. Yi mana bayani, wannan ya kuka da shi da ƙarfi. Ya zo ya tambaye ni aron wayata, sai na ce ba zan bashi ba, saboda ina tsoron kan na bashi ya siyar min da waya. Da na hana shi, sai na ga suna tare da yayana, abokin yayana ne, kan na hana ya kalle ni da wata manufa. Sai na sami yayana na ce wani ya ce in bashi aron wayata, zuwa gobe zai dawo da ita, amma in bashi ko kan na bashi. Yayana ya ce ka yi haƙuri ka bashi, ko zai zambaci kowa ba zai zambaci min ba.
ka yi haƙuri ka bashi. Na ɗau wayata na bashi, daga washe gari ran talata ya ce min zai kawo ita ranar laraba kenan. Laraba bai kawo wayata ba, alhamis bai kawo ba, juma'a na je na ari keke a gidan wani ɗan uwanmu, na ɗau keke na tafi yanzu a takaice dai me aka yi da wayar taka? Wani yaro suka kashe, suka yi kira da wayata, suka kashe yaron kuma suka nemi kuɗi ba a ba su. Kai yanzu aka yi ƙara amincewa da waɗansu mutane ka ɗauki wani abu da aka gaba saka wanda baka san su ba? A yalla bai ni in Allah ya doyan ma ba zan ƙara riƙewa ba. To aiwa to kai mun magana da ƙarfi kuma a takaice menene sunanka? Sunana Ismail. Da ƙarfi mana. Sunana Ismail Adam. Shekarunka nawa? Shekara ta 22. Da ƙarfi nake so ka mun magana. 22. A ina kake da zama? A Mariri Zara. To ba mu labari me ya faru da wancan yaro Abdullahi? Abin da ya faru akwai wani gaye a Mariri Magada. Muna zaune da shi muna hulɗa da shi haka muna tare da shi kenan. Har ka kai da mun fara saba ma tun da ina zuwa unguwar muna zama. Sai ya ce yanzu muna magana can mun ɗan jima haka mun ɗan jima. Ainihin magana fa shi ba kayan shaye-shaye na ne babu samun kuɗi da yake da su. Ya ce min ya za a samu kuɗi ko ta halin yaya ne? Na ce kamar ya ta halin yaya. Ya ce to ka gane kawai ya za mu samu ɗan gidan masu kuɗi ko a yi kidnapping ɗinsa a yi turo kuɗi. Tun abin yana ɗaukar sa no serious har abin ya samun shi a zuciyata. Sai na ce to shikenan. Sai lokaci ya ce mu je hoto nan da muka je ya ce min ina ɗan gidan haka ɗan masu kuɗin da su ɗan bayan aka riƙe yaron. Sai na ce to shikenan muka je sai na ga wani yaro Abdullahi ɗan unguwarmu ne a da a unguwar Hotoro a da. Sai ya ce gashi na wannan ya ce to ka san yanda za a yi? Na ce a'a. Ya me yake sayarwa? Na ce gaskiya ba abin da yake sayarwa. Ya ce to me kake tunanin yanda za a ji hannu? Na ce to gaskiya dai abin da na san suna sayarwa takalma suke sayarwa a kasuwa. Ya ce to ka san yanda za a yi? Na ce a'a. Ya ce to da Allah ka ja mana wannan yaron mu je kawai mu ce ya zo gidan mu ya karɓi takalmi tun da shi bai san shi ba. Ya biyo ku? Ya biyo mu. To ya kuka yi masa? Da ya biyo mu sai muna zuwa gida. Sai muka na bar su tare da shi gaya. Sai na shiga gida na ɗauko botiki da ruwa zan yi wanki. A takaice ina aka kai yaron? Yaron bayan wani gini aka kai shi, bayan wani kango aka kai shi. Me aka yi masa? Kashe shi aka yi. Da me aka kashe shi? Da wuƙa aka kashe shi. Wani irin kisa aka yi masa? Yanka shi aka yi. Ta ina aka yanka masa? Ta baya aka yanka shi. Da dai ina nuna min a jikinka. Kamar nan gurin aka yanka shi. Yaron ka dama ka san shi ne? Ni yaron na san shi. To me yasa aka kashe shi? Abin da yasa aka kashe shi ni ban san cewa za a kashe shi ba, ni ko ya ce mun za a riƙe shi a bada kuɗi ni kuma. To yanzu mutane nawa ne suka yi wannan abin gaba ɗaya? Tun daga shirya garkuwar da kuma. Mu biyu ne ni da shi. Da kai da waye? Ni da shi gayan. Shi wanda ya gudu ko? Ya sunansa? Sunansa Risi. To kai yanzu ya kake ji a ranka? Gaskiya inda nake ji a raina abun bai min daɗi. Nawa aka nema kuɗin fansa? Miliyan 4 ya nema a kuɗi. To al'umma kun ji dai abin da wannan matashi yake faɗa? Kace shekarunka nawa? 22. Saboda haka al'umma gaskiya a kiyaye. Saboda irin waɗannan matasa suna nan kuma son zuciya ne da shaye-shaye ke kai su wannan ayyuka. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci mai bashi shawara akan harkokin tsaro Nuhu Ribado da babban sufetan 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun da Darakta Janar na Hukumar Tsaron Farin Kaya ta DSS Yusuf Bichi su haɗa kai da gwamnonin jihohi wajen farautar 'yan kasuwar da ke ɓoye kayan abinci. Najeriya dai na fama da matsalar tsadar kayan abinci sakamakon matsaloli da suka hada da cire tallafin man fetur da rashin tsaro. Sai dai a wani mataki na dakile matsalar, ministan yada labarai da wayar da kai kan al'umma Muhammad Idris ya bayyana cewa Tinubu ya umarci shugabannin hukumomin tsaro da mashawarcinsa kan harkokin tsaro su haɗa kai da gwamnonin jihohi domin lalubo bakin zaren. A jawabin ministan bayan kammala taron gaggawa tsakanin shugaba Tinubu da gwamnonin jihohin Najeriya Alhamis din nan, a daidai wannan gaba da al'ummar kasar ke bukatar wadatar abinci domin shawo kan matsalar hauhawar farashi tare da sama wa 'yan Najeriya abin da za su kai bakin salacinsu. Wasu 'yan kasuwar na amfani da wannan dama wajen ɓoye kayan abinci da nufin gallazawa jama'a tare da samun kazamar riba sakamakon hakan. Shugaba Tinubu ya ba da umarnin samar da hatsi domin shawo kan hauhawar farashin kayan masarufi yayin da gwamnatin tarayya ke duba yiwuwar shigo da kayan abinci daga ketare.
sai dai minista Idris ya ce a halin yanzu an jingine wannan batu. Matatar mai na Dangote a Najeriya ta fitar da jiragen mai guda biyu na farko daga sabuwar matatan man da aka kaddamar, kamar yadda majiyoyin kasuwanci da ke da masaniya kan lamarin suka bayyana. Ko da yake majiyoyin sun shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters a ranar Laraba da ta gabata cewa an fitar da takardar sayar da kayayyakin. Disney ta samu labari a daren Laraba cewa tuni aka fara sayar da kayayyakin. Attajirin nahiyar Afirka Aliko Dangote ne ya gina matatar man, wadda ita ce mafi girma a nahiyar Afirka, mai karfin tace ganga 650 a kowace rana a gabar teku da ke wajen babban birnin kasuwanci na Lagos. Najeriya da ta kwashe shekaru tana dogara da shigo da kaya masu tsada a kan kusan dukkan man da take ci, amma matatar na shirin mayar da ita mai zuwa wasu kasashen yammacin Afirka a wani gagarumin sauyi a fannin makamashi da kuma samun riba a masana'antar. Rahoton ya kara da cewa matatar Dangote ta ki amincewa ta ce komai kan wannan lamarin. Madugun 'yan adawa a Rasha Alex Navalny ya mutu a cewar hukumar da ke kula da gidajen yari a kasar. Kamfanin dillancin labarai na AP ya rawaito cewa Navalny ya rasu ne a ranar Juma'a yayin da yake tsare a gidan yarin. Navalny ɗan shekara 47 ya kasance babban ɗan adawar shugaba Vladimir Putin. Ya sha shirya manya-manyan zanga-zangar nuna adawa da fadar gwamnatin Kremlin. Ya kuma sha shirya gangamin yaki da batutuwan da suka shafi cin hanci da rashawa da abin da yakan kira mulkin kama karya. Hukumar kula da gidajen yari a Rasha ta faɗa a wata sanarwa cewa Navalny ya kamu da rashin lafiya ne bayan da ya dawo daga wani ɗan tattaki da ya yi don mike kafa, inda daga baya ya yanke jiki ya faɗi. Mai magana da yawun Navalny Kira Yarmish ta faɗa a shafinta na X cewa tawagar mukarrabansa ba su samu cikakken bayani kan mutuwarsa ba, amma lauyansa ya kama hanya zuwa garin da ake tsare da shi. Navalny na tsare ne a gidan yari bayan da aka yanke masa hukuncin shekaru 19 saboda tuhuma da aka masa kan nuna tsatsauran ra'ayi. A watan Disamba aka mayar da shi wani gidan yari na musamman mai tsauraran matakan tsaro daga wani gidan gyaran hali da ke yankin tsakiyar Rasha. To masu kallonmu da ma wannan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. A madadin ni da na karanta Abubakar Muhammad Biyu nake cewa a huta lafiya.